kallon da take masa bai wuce na miskini kuma mabaraci ba. Duk lokacin da ya zo wajenta takan ba shi abinci, amma kwatsam wata rana sai komai ya canja. Wane ne wannan mutumin? Me yasa ya zaɓe ta? Wani sirri ne da shi da ya daɗe yana ɓoye mata? Ku ci gaba da sauraron mu domin jin cikakken wannan labarin. Kafin mu ci gaba da baku labarin, ga wata muhimmiyar sanarwa. Mun lura da cewa kaso 77.1 na masu kallon wannan YouTube channel ɗin ba su yi subscribing ba. Kaso 22.9 suka yi subscribing a wannan YouTube channel ɗin. Don haka muna roƙon waɗanda suke kalla ba su yi subscribing ba da su taimaka su mana subscribing domin mu samu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai. Mun gode. Yanzu labarin zai ci gaba. A wani ƙauye a jihar Kano da aka fi sani da ɗan busai, an yi wata yarinya wacce ake kira Indo. Indo yarinya ce da bata wuce shekara 20 ba, kuma marainiya ce, ba uwa kuma ba uba. Ta kasance tana sayar da abinci a wata rumfa wacce aka yi ta da katako da kuma kwanon langa-langa. Indo ta iya abinci sosai, mutane na yin cincirindo domin su sayi abincinta. A duk faɗin ƙauyen abincin Indo ya fi na kowa arha. Duk da cewa Indo tana cikin tsananin talauci, hakan bai sa an daina ganin annuri a fuskarta ba. Kullum ka ganta a cikin farin ciki take. Duk garin an yi mata shaidar kyawawan halaye da kuma girmama na gaba da ita. Indo na zaune ne a wani ɗan ƙaramin ɗaki da ba shi da nisa da inda take sana'a. Babu ruwan sha a wajen, kuma babu wutar lantarki a ɗakin. Tun da sanyin safiya take fitowa shagonta ta fara aikace-aikace, kuma ba ta rufewa sai kimanin ƙarfe 10 dare. Wata rana wata maƙociyarta wacce ake kira Kande ta ce wa Indo, "Ni kam Indo, in tambaye ki mana, me yasa nake ganin ki kullum cikin farin ciki bayan na san cewa kina cikin matsanancin talauci?" Indo ta yi murmushi sannan ta ce, "Saboda kuka da damuwa ba zai kawo min abinci ba, balle kuma ya warware min matsalolina." Kande ta tuntsire da dariya sannan ta juya ta tafi. Bayan tafiyarta sai Indo ta fara tunani, tabbas abin da Kande ta faɗa gaskiya ne, to amma kuma ina ciyar da mutane, ko da kuwa a lokacin da ba su da kuɗi, kuma hakan na sanya farin ciki a zukatansu. Akwai wani miskini da kullum yake zuwa kusa da rumfar Indo ya zauna. Yana da wani tsohon keken guragu. Duk lokacin da yake tafiya da keken, sai keken ya riƙa yin wata ƙara. Mutane sai su riƙa yi masa dariya suna tsokanarsa. Wasu kuma da sun gan shi sai su toshe hancinsu saboda sun gan shi cikin kaya masu datti. Mafi yawancin mutane ba sa son su je kusa da shi. Wasu suna kiransa da ƙazami, wasu kuma su kira shi da mahaukaci. Amma Indo babu ruwanta. Kullum idan ya zo tana haba-haba da shi, kamar da yadda take yi wa kowa, tana kiransa da suna baba. Wata rana bayan baba ya zo kusa da shagonta kamar yadda ya saba, sai Indo ta zo wurinsa cikin murmushi ta ce, "Ina wuni baba, jiya na ga baka zo ba, ina fatan dai lafiya." Baba ya amsa mata da cewa, "Jiya bana jin ƙarfin jikina ne, saboda yunwa da gajiya ya ci ƙarfina. Kwanon abinci ɗaya ne ya yi saura, kuma dama ta ajiye shi ne domin ta ci saboda tsananin yunwa da take ji." Amma maimakon ta ce masa ya yi haƙuri, yau ya makara, abincin da ta yi ya ƙare, sai ta ɗauki abincin nata ta ba shi. Baba ya kalli abincin sannan ya mai da kallonsa kan Indo. "Yau ma abincin naki zaki bani?" "Ba komai baba, idan na koma gida zan ƙara dafa wani," Indo ta faɗa tana murmushi. Nan da nan kuwa idanuwan baba suka cika da ƙwalla. Hannunsa na rawa ya ɗauki cokalin ya fara cin abincin a hankali a hankali. Mutanen da ke wajen, musamman ma waɗanda suka zo siyan abinci da kuɗinsu, ta ce musu babu, suka zuba musu ido suna mamaki. Wata mata da abin ya tsaya mata a rai, ta kasa yin shiru ta tambayi Indo, "Wai me yasa kike ciyar da wannan mabaracin ne?" Indo ta amsa mata da cewa, "Inda ni ne a irin wannan halin da yake ciki, zan so a ce ni ma wani ya tausaya min."
Haka aka ci gaba kullum, sai baba ya zo ya zauna a kusa da shagon. Dan ya zauna ya yi shiru yana kallon ƙasa. Baya yin bara kuma baya neman taimakon kuɗi ko na abinci. Ita kuwa Indo duk lokacin da ta gan shi sai ta yi sauri ta kawo masa abinci. Bata taɓa nuna gazawa ba ko nuna canji a fuskanta, kullum cikin fara'a da murmushi take. Wata rana Indo ta gama ba wasu 'yan makaranta abinci, sai ta hango baba a wajen da ya saba zama. Ta yi sauri ta zuba masa jalof ɗin shinkafa da nama guda 2 ta kawo masa. Baba, ga abincinka, ta faɗa cikin sassanyar murya. Baba ya kalle ta sannan ya ce, ba kya taɓa mantawa da ni? Indo ta tsuguna ta ajiye masa abincin sannan ta ce, haba baba, dan da duk duniyar nan za su manta da kai, ni kam ba zan taɓa mantawa da kai ba. A daidai wannan lokacin ne wata babbar mota wacce ba a saba ganin irin ta ba a garin ta tsaya a daidai kofar shagon. Wani saurayi ne dogo kuma ƙaƙƙarfa ya fito daga motar. Ya shigo shagon nata, tana ganin shi ta yi sauri ta karkaɗe hannunta sannan ta ƙarasa wajensa. Baika da zuwa, me za a baka? Yawwa, baikanki dai, mutumin ya amsa, amma gaba ɗaya hankalinsa ba a kanta yake ba. Hankalinsa yana kan baba. Da ta lura sai ta ga baba ya canza yanayin yadda yake cin abinci. Nan take Indo ta ji komai a shagon ya canza, kamar akwai wani abin da yake faruwa wanda ba daidai ba a shagon, amma ta kasa gane menene. Maganar da saurayin ya ƙara yi ya katse mata tunanin da take yi. Ki zuba min shinkafa da wake da nama. Indo ta yi sauri ta juya ta zuba masa. Saurayin ya karɓa ya bata kuɗinta, ya ƙara kallon baba cikin rashin tabbas, sannan ya juya ya koma cikin motarsa. Washegari kamar kullum, Indo ta sake fitowa kamar yadda ta saba. Da lokacin zuwan baba ya yi sai ta ga shiru, baba bai zo ba. Abu kamar wasa har zuwa lokacin azahar, shiru, babu alamun baba. Hankalinta ya fara tashi, zuciyarta ta fara bugawa da sauri. Yau baba kuwa lafiya? Sai ta tafi wajen maƙociyarta wacce take sai da kayan miya a kusa da ita, ta tambaye ta, kin ga motsin baba kuwa? Maƙociyar ta tuntsire da dariya sannan ta ce, au, akan wannan mahaukacin ne hankalinki ya tashi? Ban gan shi ba, wataƙila ma ya rarrafa ne zuwa wata unguwar, tunda kin san ba shi da ƙafa. Ta ƙara tuntsirewa da dariya. A hanya ne ta haɗu da wasu yara masu tallar ruwan sanyi, ta tabbe su ma suka ce ba su gan shi ba. Can sai ta hango wani ɗan acaɓa ta nufi inda yake. Tana zuwa ta ƙara tambayarsa ko ya ga baba. Yana ji ta ambaci sunan baba, ya tofar da yawu sannan ya ce, wataƙila ya gaji da zaman waje ɗaya ne, ko kuma ma ya mutu ne gaba ɗaya. Haka Indo ta haƙura ta koma cikin shagonta. Ranar wuni ta yi babu kuzari. Ba a cikakken minti ɗaya ba tare da ta kalli inda baba ya saba zama ba. Haka kwanaki suka zo suka shuɗe ba tare da ta ƙara jin ɗuriyar baba ba. Mutanen ƙauyen sun ga canji sosai a tattare da Indo. Indon da aka sani da yawan fara'a sai gashi kwata-kwata yanzu ba ta iya yin murmushi. Kullum ka ganta a cikin damuwa take. Haka idan ta koma gida za ta zauna ita kaɗai tana tunanin baba. Wani lokacin ma sai ta je ta ɗauko kwanon da ta zuba masa abincin ƙarshe a ciki, ta riƙa kallo tana tunani. A ranta tana cewa baba bai taɓa yin daɗewar haka ba. Ko lokacin da ba shi da lafiya yakan zo a hakan. Tabbas abin da ya faru da shi ba ƙaramin abu ba ne, da wuya kuma idan ba abu ne mara daɗin ji ba. Idanuwanta kullum a cikin ƙwalla suke. Ba damuwa kaɗai take ji a ranta ba, har da ma tsoro. Washegari tana cikin aikin dafa abinci a shagonta, sai ga wata babbar mota baƙa ta tsaya a daidai bakin shagonta. Wani saurayi fari dogo ya fito daga cikin motar cikin kaya masu matuƙar tsada. Wannan ne karon farko da Indo ta taɓa ganinsa. Yana fitowa ya nufo inda take a tsaye. Ba tare da ya yi mata magana ba, ya miƙa mata envelope ɗin da ke hannunsa. Indo cike da mamaki ta ce, menene wannan? Ta faɗa, hannayenta biyu na riƙe da envelope ɗin. Ki duba ki karanta, kuma kada ki faɗa wa kowa. Ya juya ya nufi motarsa. Kafin Indo ta ƙara yin wata maganar, tuni ya ja motarsa ya yi gaba. Ta duba gabas,
yamma, kudu da arewa babu wanda ya ga abin da ya faru. Ta buɗe envelope ɗin sai ta ga wata farar takarda ce da rubutu a ciki. Abin da aka rubuta shine, kada ku manta ku yi likin wannan bidiyon saboda YouTube su tura ma waɗansu, sannan kuma ku yi sharing, sannan kuma ku yi comment, sannan ku yi subscribing a wannan channel ɗin domin mu samu ƙwarin gwiwa wajen yi muku sababbin bidiyoyi wanda za ku ji daɗinsu. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Sai anjima.